Wannan shine Trey Alexander Relford, wanda ake zargi da kashe wani matashi a Lexington, Kentucky da ke United States. Ya amsa laifin kisa da kuma fashi da makami da suka yi wa mai suna Salahuddin Jitmod, mai kimanin shekara 22 da ke kai sakonnin pizza. Salahuddin ya kai sakon pizza ta ƙarshe na daren lokacin da Relford da abokansa suka shigar da shi cikin rukunin gidajensu da ƙarfe tsiya, sannan suka yi masa fashi kuma suka daba masa wuka har lahira. Bayan kama wannan matashin da ya aikata kisan kuma aka gurfanar da shi a gaban kotu. Kafin a yanke masa hukunci, mahaifin wanda aka kashe, Sombat Jitmod, shugaban makaranta kuma musulmi mai kishin addini, ya yi magana kai tsaye da mutumin da ya kashe ɗansa. Bari mu saurari abin da ya faɗa wanda ya kashe ɗansa. Ina je maka ba daɗi da ka kasance cikin irin wannan yanayin. Ina ma a ce zan iya taimaka maka kamar yadda na taimaka ma ɗana ya zama ɗan ƙasa na gari. Inda a ce Salahuddin yana nan wurin, da a ce yana raye.